roƙon gwamnatin jihar Kano da haɗin gwiwar hukumar Hisba da su kama jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Momi Gombe, wanda idan ba a hukunta ta ba hakan ne zai ƙara ba wa damar waɗanda suke zuwa ƙasar Saudiya ka gansu a Makka ka gansu a Madina suna yin sharholiya suna abin da suka ga dama kuma su dawo Kano. Kamar yadda aka sani Momi Gombe dai 'yar jihar Gombe ce wanda kuma a Kano take duk wasu hulɗoɗinta kuma a Kano take a zaune, wanda jaruma ce a cikin shirya fina-finan Hausa an santa kuma ta je ƙasar Saudiya. Wannan dogayen kayan da suke zuwa da su suna amfani da su ne ta wasu fuskoki guda biyu. Da farko dai gashi ta saka wannan a mutunce, daga baya kuma ta ci gaba da yin wasu hotuna da dai wannan rigar dai inda take cire wannan mayafin, wanda kuma baya daga cikin tsarin addinin musulunci irin waɗannan abun ko a nan ƙasar ne ballantana a ƙasar Saudiya inda aka je neman lada. Saboda haka hukumar Hisba a duba tana dawowa a hukunta ta. Wato wani abin haushi, wani balarabe ma tsayawa yana kallonta yana mamakin irin yadda ya yi tunanin ko yadda ya san mutuncin wannan ƙasar ko kowane musulmi ma haka ya san mutunci da daraja ta wannan guri, wanda kuma wasu jahilci na ɗaukar su wasu kuma rashin tunani. Wanda idan aka yi koyi da jaruman baya na fina-finai, idan fim ɗin ne ma akwai irin su Sadiya Gele wanda suka yi fim a mutunce suka gama a mutunce da kima da komai, ba a taɓa jin an kawo ƙararsu ba ko akwai social media a lokacin ko babu, wanda kuma da masu son yin hakan ne a yanzu haka ma daga baya sai an dinga ganin wasu hotunan su wanda ba su kamata ba, to ba sa koyi da waɗanda suka gabace su, kawai suna yin abin ne a karan kansu. Muna kira ga hukumar tace fina-finan Hausa da hukumar Hisba da shi kansa gwamnan jihar Kano da a duba wannan al'amari don a yi tufkar hanci, wanda idan ba a yi hakan ba zai ƙara ba da damar waɗanda suke sake zuwa da wanda za su je aikin hajji ma a gaba su ci gaba da aikata irin waɗannan abubuwan. Mun gode, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ƙara shirya mana su, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu.